أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم نعم وفريقا تقتلون نعم وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون نعم ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم نعم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به نعم ولعنة الله على الحمد لله. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر والتعطف لنا بنظرة تأتي لنا بالذفر يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر والتعطف لنا بنظرة أنال بها وتري الحمد لله منا إسر دا دبنغو ديا واند مكيني من يتبتا غزات أبنجي سبحانه وتعالى أكا دبن سيرا دا أمين تيكار تبتا زوا غفيين تاليكي محمد الرسول الله أكا واند دبن سيرا دا أمين تيتبتا غمتن جدنسا غصحبي هرا غنغرو زوا غوائد سكي بيما صحبي har wa'anda ke bi ma wa'anda kuma ke bi masahabban har azu zuwa ga sheikhannan mu khasatan maulana sheikh al-khatim al-tijani al-sharif al-hasani radiyallahu ta'ala anhu warḍahu wa anna bihi amin aka wannan sira da aminci ya tabbata ga halifan nan nasa maulana abu ishaqa sahib al-faida sheikh al-islam wa sa'adat al-anam maulana sheikh ibrahim anyas haka wannan dubun sira da aminci ya tabbata ga halifan nan nasa kibritil ahmar gausu zaman maulana sheikh abdullahi ahmad mai kano haka wannan sira da aminci ya kara tabbata ga halifan nan nasa maulana sheikh ahmad abul faidi radiyallahu anhu haka dukkan malamai da sauran iyayen da suka bar duniya muna roƙon Allah Allah ya ji kansu Allah ya ga masu da rahma kurakuran da suka yi sakanin su da Allah Allah ya yafe wanda suka yi sakanin su da mutane Allah ya dauka mu ma namu ya kai Allah ka sa mu cika da imani muna gode ma Allah har wa yau muna cikin karatun littafi mai girma shine alqur'anil karim littafin da yafi dukkan wani littattafai wanda Allah ya saukar ma manzannai mun gode ma Allah muni al'umma annabi wa'anda aka saukar muna da wannan littafi muna gode ma Allah kan haka nan muna cikin karatun mu har wa yau muna cikin suratul baqara muna kan ayan da Allah ke cewa walaqad ataina musa alkitaba wa qaffaina min ba'dihi birrusul wa ataina isa ibn maryam albayyinati wa ayyadnahu biruhil qudus afa kullama ja'akum rasulun بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون منا كوانا آية مكي مغانا كان إند الله كيشيوا شي الله سبحانه وتعالى يا أبا النبي إيسى عليه السلام البينات وانا البينات مكي مغانا كيشيوا شي أكي تيما المعجزات وانا معجزات shi aka ba annabi Isa alaihi salam muka yi magana kan dukkan wani ba annabin da mun muna tafsiri mun kai kan sunansa dole za mu kawo kissansa mu nuna yanda shi da mutaninsa sun kakare muna cikin kissan mahaifiyan annabi Isa alaihi salam muka kai ar inda ta haifi annabi Isa alaihi salam
muka kai inda Allah ke ci mata fakuli washrabi wa qarri aynan fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiyan فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا wannan a lokacin da ta haifu muka yi bayani cewa Allah ya ce ta ci ta sha idan ta gan wani mutum a cikin mutane in me shi zai zo ya dame ta da surutu to faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya ta ce ta yi baka tsakaninta da Allah shine me ta yi azumi a zamanin da can azumin sun yi azumi ba magana da mutane idan ka ga mutum ya ce bana magana da mutane to yana nufi nayi azumi kenan falan ukallima alyawma insiyan isa yau wani bai isa a ce nayi magana da shi ba ana nan ita da kanta sai ta duke shi saboda zamu ga aya na bisa yayi magana yake cewa ta duke shi ta kai shi wani wuri makanan qasiyan makanan ba'idan tai nisa da shi ta je nisa saboda ta je ta aifi annabi Isa alaihi salam yasa a lokacin yanzu za ta sake dawowa a wurin mutaninta sai qur'ani ke ce mana fa'atat bihi qaumaha tahmilu قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا فأتت به sai ta doko abin da ta haifan tazo da ta dawo da shi inda take tazo da shi wurin mutaninta tana riki da annabi Isa alaihi salam mutanin da suka ido da ita قالوا يا مريم abin da zai fara fitowa bakinta bakin su shine ya maryamu ya ki maryam لقد جئت شيئا فريا حقيقه كي مريم جئت كنزو ده شيئا ده وانا ابو فريا بمعنى عظيما كنزو ده وانا ابو نبا ماماكي واندا مو توندا موكي اتاري ما با متبا جيشي با اچه مچه رانا ديا كي سيه با تبا غنغا چكين تبا اچه تا داو ده ديا سابو يارو جنجيري والله كنزو ده ابن ده mu ba mu taba ganshi a cikin rayuwarmu ba sai suka ce mata ya ukhta haruna ma kana abuki ra'a sau'in wama kanat ummuki bagiya ya ki yar uwan haruna ma kana abuki ra'a sau'in ubanki bai kasance mugun mutum ba bai kasance wanda yake zina ba wama kanat ummuki bagiyan haka kuma mahaifiyanki ita kuma mun tabbatar cewa boyan Allah ne kowa ya yadda an san kissan mahaifiyanki aka ubanki kuma ma kana abuki imra asawin shi ma bai kasance mugun mutum ba saboda zaka ga qur'ani ma da ya tashi yake cewa inna allaha astafa adama wa nuhan wa ala ibrahima sai qur'ani da kansa yace wa ala imrana alal alamina kin gan babanki ya samu daraja har an sa shi a cikin mutanen kirki a cikin mutane wanda suka kasance bayin Allah yasa ya ukhta haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya nan sai malamai suka ce shin nana maryam ita kawar aka haifa ko kuwa tana da dan uwa wanda ake ce ma haruna ne saboda qur'ani ya ce ya ukhta haruna ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya nana maryam ita kawar aka haifa ita kade aka haifa bata da dan uwa wanda ake ce ma haruna amma abin da yasa aka kawo wannan ake ce mata ya ukhta haruna ne malamai sun yi bayani suka ce a zamanin da suke nan akwai wani bawan Allah mutumin kirki ne to saboda saban kirkin sa kowa na neman a ce ya danganta da wannan mutumin isa idan kana bautan Allah kai bawan Allah ne
sace ma wani ga ai wani ga mutanin su Haruna kenan isa sabida nana Maryam ta kasance masallaci take ta kasance bautan Allah take isa sai abin ya ba su mamaki suka ce ya ukhta Haruna ya ki wanda kika yi kama da Haruna a wannan zamanin wanda yafi kowa bautan Allah ma kana abuki mura'a sau'in ai kin gan babanki ba mummunan mutum bane ba mugun mutum bane wa ma kanat ummuki bagiya haka kuma mahaifiyanki bata kasance mai zina ba wasu malamai suka ce a'a Allah sun ambace ta da ya ukhta Haruna ne saboda ita idan ka bincika danginta zaka ga dangantakanta ya gamu da annabi Haruna dan uwan annabi Musa alaihi salam abin da yasa aka ce mata ya ukhta Haruna kenan fassaran da wayansu malamai suka yi kenan wasu malamai suka ce a'a misali zaka ka ce ma balarabi kamar larabawa zaka ga balarabi na yi ce ma dan uwansa ya akhal arab ya kai dan uwana balarabi kagan dan uwanan da ya kawo ba ya nufi uban su daya ko uwan su kuma daya ba yana nufi matukan kai musulmi ne kai mai bautan Allah ne ko kuwa jinsinka dangantakanka an waye gari kai balarabe to balarabe da balarabe yan uwayen juna ne isa zaka ga larabawa sai su ce ya akhal arab ma'anahu ya rajulan min al arab ya kai dan uwa wanda ka kasance kai ma ka fito ne a cikin larabawa isa malaman tafsiri sai da dama suka ce saboda an samu wani bawan Allah a zamanin ana kiran shi Harun mai yawan bautan Allah ne yayi bautan Allah yayi bautan Allah an same shi da kirki ita kuma saboda an same ta hatta sunan ta Maryam bi ma'ana al-abida wanda take yawan bautan Allah sai suka danganta ta da wannan bawan Allah Haruna suka ce mata ya ukhta Haruna wasu malaman suka ce a'a ita za je a bincika danginta za tarar cewa ita da Harunu dan uwan annabi Musa alaihi salam za tarar cewa kakanta ne Allah ya samu dace isa anan wasu kuma suka zo suka ce a'a irin su Qatada su sun ce kana fi zalika zaman abidun munqati'un ila Allah azza wa jal yusamma Haruna fanasabuha ilayhi gafara su Qatada su ma sun ce an samu bawan Allah mai yawan bautan Allah ne baya shiga cikin mutane kowane lokaci a cikin masallaci yake yasa aka sa aka kira ta da ya ukhta Haruna bal wasu malamai kuma sun ce a zamanin an samu wani mutum mugun mutum ne fajiri ne wannan mutumin ana kiransa Haruna saboda yawan fajircinsa sai aka danganta ta da shi me yasa saboda sun gan tazo da abin da ba ta ba gani ba saboda su suna zarganta cewa ko ta je ta yi lalata da wani ne abin da yasa tazo da wannan ciki kenan yasa wasu malamai suka ce abin da yasa aka ce mata ya ukhta Haruna saboda wannan Haruna nan ya kasance fajiri ne a wannan zamani abin da yasa aka danganta ta da wannan magana kenan isa sai Qur'ani ke cewa sai suka ce mata ma kana abuki mura'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya mun san babanki wallahi mutumin kirki ne haka kuma muka san mahaifiyanki ita kuma mutumiyan kirki ne isa zaka tarar yawancin malamai suna magana suna cewa ana gane yaro da gidan da yaro ya fito idan yaro ya fito gidan kirki ne idan ya aikata wani aikin kirki da an tambaya wani gida yaro ya fito sai a ce ai rafanan shi ni su wane da an ce rafanan shi ni su wane sai a ce lalle gidan da an ya tabbatar cewa gidan da ya fito gida ne na mutanen kirki idan yaro ya aikata munin hali yana tashi wa unguwa bai jin magana sai a ce yaron ga wani gida ya fito zaka ga an je an duba gidan sai a ce lalle yaro yana gadon gidan da ya fito kenan sai a ce ai rafanan shi ma ga yanda suke
yasa zaka tarar kowa da inda yake fitowa yasa aka ce makana abuki imra asauin ana duban cewa ga gidan da ta fito gidan yan daraja uba mai daraja haka kuma uwa mace ce mai daraja isa suka yi mata wannan magana makana abuki imra asauin wama kanat ummuki baghiya da suka ce mata haka nan sai tai shuru shurun da ta yin sai suka kara fushi suka ce ah kin je kin aikata abu kin zo da yaro ba mu san shi ba muna tambayan ki magana kuma baki magana kin shurun fa asharat ilayhi inji qur'ani sai tai nuni zuwa ga yaro jinjiri wanda take rike da shin sai tai nuni zuwa ga yaro saboda Allah ya tunce mata inni na tace inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiyan Allah sai yace dukkan wani yazo zai miki magana kice yau baki da bakin magana wani hikima ke cikin wanga magana saboda in dai ita za ta yi magana tace malaika yazo malaika ya kama zaninta ya fura malaika ya ce mata kaza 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 wallahi ba za su amince da maganar ta ba abin da yasa Allah ya ce ta yi shuru ta duba ta yi nuni zuwa ga yaron ita dai ta yi nuni za ta ka abin da zai kasance isa a wurin fa asharat ilayhi sai ta yi nuni ilayhi zuwa ga annabi Isa alaihi salam sai nunin da ta yin sai suka ce mata alan hauka ya kama ki ne kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan ya za yi a ce yaro kankani jinjirin yaro muna tambayan ki magana kina nuna zuwa ga yaro kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya ya za yi wannan yaro muna magana da ki kuna kima kina nuni zuwa ga wannan yaro ashe lokacin nan Allah ya bude kunnuwa annabi Isa alaihi salam maganganun da suke yi mamman da zagin da suke yi mamman duka wallahi annabi Isa yana maganan duka na fadawa a cikin kunninsa isa lokacin da suka ce mata qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan suna wannan maganan shikenan ga annabi Isa alaihi salam wasu malamai suka ce sai Allah ya bari yayya ya tashi kan kafafuwansa ita taka har yazo gaban su ya saya yana sai gaban su yana sayawa ya doki annunsa na dama yana nuni a gare shi yana nuna kansa sai abinda zai fara fitowa bakinsa sai ya ce musu inni abdullahi ya doki annunsa ya nuna kansa ya ce inni abdullahi اتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا maganan da yafito bakin annabi Isa alaihi salam kenan yayi nuni gare shi yana ce musu kun ganni yaron da ke gaban kun gan to inni abdullahi ninda kuke gani wallahi ni bawan Allah ne atani alkitaba ubangiji ya bani littafi waja'alani nabiyyan a yanzu hakan da nake magana da ku tun yanzu to ni ba annabin Allah ne shine aka ce ba taba samun yaro mai karancin shekaru wanda Allah ya bashi annabci irin annabi Isa alaihi salam ba nabihu shine annabi Yahya alaihi salam shi ma yana da shekaru saboda lokacin shi ya tun girma kadan Allah ke cewa wa atainahul hukma sabiyya na annabi Yahya mun bashi annabci tun yana yaro karami amma lokacin ya tun fara magana ba irin na annabi Isa alaihi salam ba amma annabi Isa yaro jinjiri wanda aka haife shi yau bai samu kwana biyu ba ma Allah ya bashi bakin magana yace inni abdullahi اتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا اينما كنت دكان اندني نكي النبي عيسى تورين ذات ترر cewa wuri ne
za waye gari a ga albarkan ni annabi Isa alaihi salam ya mamaye wurin saboda Allah ya sa ni da kaina ni mai albarka ne waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakah ubangiji yayi mini wasiyici wan wasilci shine kada in kuskura in ta wasa da sallah in zama mai yawan sallah saboda dukkan annabawan da Allah ya same su duka zaka tarar da su su duka suna sallah ka duba annabi zakariya alaihi salam Allah ya ce fanadatul malaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab kaga Allah na tabbatar da cewa dukkanin su yan sallah ne yace Allah ya yi mini wannan wasiya aka kuma yi mini wasiya in ta bada zakka ma dumtu hayya matukan ina da rai sallah da zakka duk gaba daya in ta yin su gaba daya sai ce wa barran biwalidati in kasance ina ima mahaifiyana biyayya mahaifiyana in kasance ina mata biyayya shine wa barran biwalidati kaga bai ce wa barran biwalidayya ba saboda ya san ba shi da uba mahaifiya kawar yake da shi nan sai malamai wasu ke cewa kaga tun annabi Isa alaihi salam a rayuwansa da abinda zai zo ya kasance da abinda zai zamo duk wallahi Allah ya sanar da shi tun yana cikin cikin ummansa kamin a haife sa saboda me yasa kaga ya gano cewa an haife shi ne uba kawar uwa kawar yake da shi amma ba shi da uba yasa da ya fara maganan sai ce wa barran sai ce biwalidati in kasance ina yi mahaifiyata biyayya walam yaj'alni jabbaran shaqiyan ubangiji subhanahu wa ta'ala bai bari na zamo mai girman kai ba mu yi kokari jama'a mu kiyaye girman kai gashi annabawa Allah yana musu magana a halishin annabi Isa yana cewa walam yaj'alni jabbaran mai taurin kai wanda wani yayi ma magana ma baka ji shine jabbaran mutakabbiran kenan kuma mai girman kai mai karfin kai wanda ba wanda zai ma magana kaji kana gan ka kai ka kawo isa mu yi kokari yan uwa mu kiyaye girman kai saboda girman kai wallahi bai kai mutun koyina idan mutun ka kasance kana da girman kai to ilimi za waye gari ko ilimi kadan ma ba za ka samu ba saboda girman kanka za ka ce wani gaya zai a ce naje na tambi wanda aka haife shi gaba na zan je yi mai tambaya kaga girman kai ya hana ka neman ilimi kenan sannan ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kawar shine almutakabbir isa ranan tashin alkiyama za a samu wasu bayin Allah da su zo gaban Allah Allah ya ce kuna duniya kuna girman kai ba ku san girman kan siffar ni ubangiji bane ni kawar ke da wannan siffa kun doki wannan siffa kun dora bisa kanku yau za ku dandana cewa wannan siffa na almutakabbir ubangiji subhanahu wataala shike da wannan siffa isa yan uwa mai kokari mu kiyaye girman kai ba alheri a ciki girman kai dana bari mutun ya koma baya girman kai kana gan ka kai ka kawo yasa wani bai isa yi ma magana ba girman kai ya bari mutun baka daukan shawara manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ma yana ce ma manzan Allah ya rasulullah wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah manzan Allah Allah ke mai wahayi ya san komai ba abinda ke boyuwa ga manzan Allah amma manzan Allah abu na iya yazo annabi ya tattara sahabbansa ya ce ya kai abubakar me wani ra'ayi kake da shi kan wannan abun ya kai umar wani ra'ayi kai ma kake da shi ya kai usman wani ra'ayi kai ma kake da shi kaga manzan Allah ya kasance yana shawara da almajiransa sune sahabbansa kaga manzan Allah ya kore wannan sifa kenan saboda kada ya kasance ya ga kanshi cewa tunda shine yafi kowa
to ba zai yi shawara da mutane ba isa qur'ani zaka ga yana ce mana mu'minai su kasance amruhum shura bainahum su kasance suna yawan shawara da mutane rashin shawara me ke kawo rashin shawara shine girman kai Allah ya kiyaye kowa da girman kai isa Hausawa ke cewa girman kai rawanin siya rawanin shaitani kenan Allah ya kiyaye kowa da wannan abin gina wa khizbu kadata wa harakatil khafdi fi narasat Allah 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 ibadallahi Allah Allah ibadallahi fal ilmu wal gina wa khizbu kadata الله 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 عباد الله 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 عباد الله الله العلم والغنى وغزو كرادات وحركات الرفد في النار الله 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 عباد الله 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 عباد الله تتكبر يا أخي لا تسدى ولا ترائي بل إله تقصد الله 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 عباد الله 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 عباد الله Allah ya saka ma Sheikh al-Islam wa sa'adatul anam da dubbun alheri zaka ga Sheikh Ibrahim a cikin ruhul adab Sheikh yana cewa ya kai dan uwa la tatakabbar kai kokari ka bar girman kai wallahi girman kai ba zai kai ka koyina ba Sheikh yace balle ma hasada ka kiyaye hasada yace kai kokari nufinka ya kasance baka da wani manufa wurin kowa face wurin Allah to sai shehu ke mana magana yake ce muna fal ilmu kaga ilmi wal gina kaga arziki wadata wa khisbun abinda ake ce ma khisbun shine yabanya sai shehu ke ce kad atat dukkanin su sun zo amma wa harakatu al khafdi fihinna rasat ko shehu ce ka duba wasalin su duka gaba daya ka duba al ilmu zaka ga ya ainun nan ya doki kasra wani me yasa ya doki kasra saboda ilmi yayi ladabi yazo da kanshi kasane yasa zaka ga kowani mutum fatansa a ce yaron shi ya samu ilmi saboda ilmi yayi ladabi sai aka waye gari ilmi yazo ya zama abinda kowa ke neman a cikin rayuwa sai shi wace wal gina mu duba arziki al gina kenan zaka ga shi ma ya doki kasra gainun nan ai ya doki kasra ya doki kasra ba don komai ba saboda shi ma yayi ladabi da yayi ladabi zaka ga yau duniya kowa da maza zamanin ma ya kai ma mata yau sun fi kowa neman kudi ma me yasa saboda algina yayi ladabi ya doki kasra bai doki rufa'a ba aka wa hizbun yabanya misali ai hadari kai shuki ya fito zaka ga shi ma ya doki kasra ne inda ya doki kasran nan aka waye gari kowa na neman a ce in yayi shuki hadari yazo shi ma a ce gonan shi ya samu yabanya ya samu albarka shi wace su dukan nan sun zo da kansu kasane zaka lura da wasalin su sun zo da kansu kasa sai Allah yayi me sai Allah sai ya daukaka su amma mu duba jahilci wal jahalu wal faqru aha wal jahl wal faqr wajadb ka duba mamaki jahilci zaka ga mutum mai girman kai kawai gari zuku ne jahili ne kuma bai san komai ba zaka ga kuma al jahlun shi ma sai yayi hawa yaje ya zama annasba ya doki wasalin da ke bisa kaga al jahlu kaga jimin ai ya doki bisa aman ka komo al ilmu ya doki kasra yayi ladabi sai ya samu darajar da ya samu amma ka duba girman kai na jahilci zaka tarar jahili duka kuma mai girman kai ne
ya je ya doki wasali na rawanin siya ya dora makanshi shine fata ya hau bisa yana gan shi yafi kowa sai aka waye gari kowa kuma na gudun ja wake nema a ce jahili ne idan ka ce ma wani jahili koda jahili ne sai kaga kaman yayi fushi yace me yasa kake kiran shi jahili alhalin kuma jahili ne abin da ya kawo mai haka saboda aljahalu kaga jimin jahal ya je ya nada kanshi rawani ya je bisa ya ba kanshi fata bisa amma ka duba alilmu ya je kasa haka kuma alfaqr shi ma talauci ka duba fa'un nan shi ma sai ya fara da wasalin bisa maimako ya zo kasa kaman yanda algina kaga ya je kasa ne ai yanda alilmu ya je kasa aljalu sai yana da kanshi rawani shine malami sai ya nemi kujera ya zamana kai shine malami in an ce mai jahili kuma sai ya fushi haka kuma alfaqru shi ma talauci Allah ya kiyaye kowa da talauci Allah ya raba kowa da talauci shi ma maimako yayi ladabi inji shi Ibrahim ya zo da kanshi kasa sai ya je yana da kansa da wasalin sama yasa ba wanda ke neman a ce shi talaka ne ba wanda zaka waye gari a ce wani na rokan Allah Allah ya kashe shi da talauci kaga kaman ba ta bayi ba haka kuma wajadbun ayi wahala ayi shuki a gaji ayi shuki ruwa bai zuwa shine kaman fari kenan an wahala an gaji an yi bai yi me yasa shi ma ya je ya nada kanshi da rawani na girman kai ba kanshi kagan aljadbu isa kalura da wa'annan kalimomin duka zaka ga sun fara da farkon harafi sun doki suna daukan wa'anda suka doki wasali na fataha bisa duka an waye gari kowa na gudun su shine alfaqru aljahlu sha'annan aljadbu amma wa'anda suka yi ladabi suka zo da kansu kasa shine alilmu kaga ainun ya doki kasra algina wadata shima ya doki kasra sa'annan hizbu shima ya banya shima sai doki kasra sai aka waye gari duniya kowa na son su ukun ga ba wanda bai nema a ce shi mai arziki ne ba wanda bai nema a ce shi mai ilimi ne ba wanda ke nema a ce shuki ko ya samu yabanya na arziki a cikin al'amarin sa me ka musu haka sun kakkada kansu ba su yi girman kai ba ukun da kuma suka nada kansu da rawani na girman kai kowa na gudu shine aljahlu jahilci alfaqru shine talauci sa'annan aljadbu Allah ya kiyaye kowa isa mu yi kokari mu kiyaye girman kai rawani siya ne girman kai ba inda zai kai mu Allah ya kara kiyayewa isa zamu ga annabi Isa alaihi salam sai ce walam yaj'alni jabbaran shaqiyan ban kasance Allah ya karba ban kasance mai girman kai ba mai taurin kai ba sa'annan ban kasance ni mai mugun kai ba Allah ya kiyaye kowa da mugun kai idan mutum ya kasance mai mugun kai ne shi zaka ga yayi rayuwa yayi bautan Allah karshe kamin ya bar duniya wani abu kadan yazo ya bata dukkan abin da yayi yazo gaban Allah zero bai da komai Allah ya kama shi Allah ya sa shi wutan jahannama Allah ya kiyaye kowa da wannan isa Allah ya kiyaye mu da mugun kai Allah ya sa mu zama masu dadin kai dukkan inda zamu shiga duk Allah ka sa mu zama masu dadin kai Allah kada ka bari mu zama masu mugun kai da mu da iyalan mu duka gaba daya isa annabi Isa sai yace walam yaj'alni jabbaran shaqiyan sai ce wassalamu alayya amincin Allah ya tabbata bisa kan ni annabi Isa alayhi salam yawma wulidtu ranan da anka haife ni wa yawma amutu da ranan da zan bar duniya wa yawma ub'athu hayyan da ranan da ma za ta da ni a cikin kabari in fito a cikin kabari ina nan rayayye wannan rana duka na roki Allah Allah sa wannan rana ina cikin aminci yasa mutun duka kullun addu'a ka ta addu'a cewa Allah ya sa karshen ka yayi kyau saboda ga addu'a annabi Isa ya ce wassalamu alayya Allah ina rokanka ka sa aminci tabbata a kaina yawma wulidtu tun ranan da anka haife ni
ويوم أموت هكا كمرانا دزم بردونيا انزما مي دادين كي كدا انزما مي موغون كي هكا كما ويوم أبعث حيا رانا دزا تادني أتكي رابين كبري انتاشي إنا أتكي ما سودادين كي الله يمونا إيرين هكا نم إسا سي قرآني كي تيمونا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ونن شيني النبي إيسى عليه السلام wanda muke baku tarihin sa maganan sa da yake fadiwa magana ne na gaskiya wanda mutane suka kasance suna shakka a ciki shikenan a wurin aka samu wasu suka fara sallamawa suka amince cewa man annabi Isa alaihi salam gaskiya ba mutumiyan banza bane saboda ta zama aya ne abinda dantan ya fadi tun a cikin tarihi ba su taba ji wani ba annabi Allah ya bashi irin wannan abin ba sai wurin annabi Isa alaihi salam isa tun wurin wasu suka fara amincewa da shi nan sai malamai suka ce maganan da yayi tun wurin ya fara magana ne ko ya girma sa'an nan ya fara magana malamai suka ce maganan da ya fara yi a farkon da yace inni abdullahi har yazo wassalamu alayya يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا مغانن نن أنم مغانن تكاري بكار يم مغانا با سند يجرما لوكا چند الله يبودي مي باكم مغانا كمان يند كواكي مغانا تند يوان نم مغانا النبي إيسى عليه السلام بكار وان نم مغانا با أنا نن سيجرما دا يجرما أزامن ينكما أكوان بساراكي sarkin ya samu labari cewa an yi wani yaro karami wannan yaron yana da'awa cewa shi annabin Allah ne sai sarkin ya ce yaron sai na neme shi na kashe shi da umman shi gaba daya sai qur'ani ke ce mana waja'alna ibn maryam wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwati zati qararin wa ma'in akwai wani bawan Allah ana kiran shi yusufun najjar shi wannan yusufun najjar sai ya doki umman annabi isa alaihi salam da annabi isa alaihi salam kan wani jaki ya doke su saboda kar wannan sarkin ya zo ya kashe annabi isa alaihi salam yasa malamai sai suka yi magana suka ce da Allah ke cewa waja'alna ibn maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwati zati qararin wa ma'inin nan malamai wasu suka ce sun je kasan misra ne wasu suka ce a ba misra suka je ba sun je dimashq ne to kowa dai da maganan da yake cewa inda an kakaita to Allah shine masani ana nan annabi isa alaihi salam yayi girma ya kai kusan shekara 13 ko shekara 12 da ya kai shekara 12 ko 3 sai shi da umman ta dawo da shi inda suka fito ta suka dawo garin su bayan wannan sarki Allah ya halakar da sarkin sarkin ya mutu sai umman ta ce to yanzu tunda kai girma barin kai ka wurin malami ka fara koyan karatu umman shi ta doke shi ta je da shi wurin malami ana kawo shi wurin malamin farkon abinda malamin ya fara ce mai malami sai ya ce mai yace bismillahir rahmanir rahim sai annabi isa alaihi salam ya bude bakin sa sai ya ce bismillahir rahmanir rahim bayan ya ce bismillahir rahmanir rahim sai malamin kuma yace abajada kamar yanda muka sani yara ana gwada musu abajada su hawaza su hataya su kalamuna su sa'afasa su qarashata su thakhaza da sauransu wanda ake karantarwan sai malamin sai ya ce mai yace abajada sai annabi isa alaihi salam sai ya ce ma malamin ya malam shin ka san abin da ake ce ma abajada sai malamin sai ya yi fushi har ya doki sanda ya so ya wasa ma annabi isa alaihi salam sai annabi isa ya ce malam ka yafe mini indai ka san manan abajadan ai sai ka fadi mini indai baka sani ba shi ma sai ka ce mini baka sani ba malamin ya duba yaron haka te ya duba umman haka te ya tambaye yaron kin ga na kika fito da shi sai ta ce malam kai dai kai hankuri na dai kawo shi makaranta ka karantar da shi ne sai annabi isa ya ce ma malam ya kai malam idan baka sani ba
aika tambeni san nuna ma ashe malamin tuntuni yana karantar da yara abaja da hawaza shi bai san menene abaja da ma bai san menene hawaza ba amma yana karantar da yaran haka ne wurin sha annabi isa alaihi salam sai ya ce ma malamin ya kai malam zan fassara ma menene abaja da malamin ya ce ina ji annabi isa ya ce kagan alif wanda ke cikin abaja da nan ana nufi da la ilaha illallah ne kagan ba'u na aba ba nan shi ma ana nufi da bahjatullah ne kagan jimun dake kan abaja jimun nan shi ma ana nufi da jalalullah ne kagan addalu dalun nan shi ma ana nufi da dinullah ne malamin sai ya zamana yace ma malamin karkare ko dai in saya malamin yace ka karkare yace kagan hawazan nan hawun nan ga abinda ake nufi da shi ana nufi da alhawiya kaga wawun nan ana nufi da wailun li ahlin nar kaga azza ana nufi da zafiru ahli jahannam malamin ya kasa zama malamin yace karkare ya kawo har ya kawo karshe wurin malamin sai ya kira ma annabi isa yace zo kin gan diyan kin ga wallahi nayi imani ba malamin da zai karantar da diyan kin ga a cikin rayuwarsa doki diyan ki ki wuce diyan kin ga malamin malamai ne saboda ko ni ma a yau na zama almajirin diyan ki kenan saboda Allah na so ya tabbatar muna da cewa akwai wasu mutane bakwai wanda alqur'ani yayi magana kansu qur'ani na cewa wa'annan mutane bakwai nan sun samu ilimi daga Allah ba wasita sakanin su bai fi a ce malami suna da malami ba to cikin bakwai nan annabi isa alaihi salam yana cikin bakwai na farko shine annabi adamu alaihi salam Allah ya muna magana a cikin alqur'ani Allah yana cewa wa allama adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina kaga annabi adamu ba shi da malami malamin annabi adamu shine Allah subhanahu wa ta'ala kamar yanda qur'ani yace wa allama adam al-asma'a kullaha nabiyu sayidina al-khidr alayhi salam wanda ake ce khidr muke jin labarin sa wanda shi da annabi musa suka yi rayuwa zaka ga khidr shi ma Allah yayi maganar sa a cikin al-qur'ani Allah yana cewa wa allamnahu min ladunna ilma wa allamnahu min ladunna ilma musu Allah mun sanar da shi ilimi daga gare mu bila wasita mu muke fadi mai shi ma yake fadi ma mutane isa kaga sayidina al-khidr shine nabiyu wa'anda Allah ya sanar da su ilimi biduni wasita haka kuma kazo na uku shine annabi yusuf alaihi salam zaka ga qur'ani yana cewa annabi yusuf yana cewa rabbi kad ataitani min al-ilmi wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard kaga yace rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith 'allamtani ubangiji subhanahu wa ta'ala shine wanda ya sanar da annabi yusuf ilimi na bada fassaran abu in ba san abu ba akai mafalki ubangiji da kansa ya sanar da shi ba mutun ya sanar da shi ba haka idan muka zo na fudu annabi dawud alaihi salam Allah yana ce a cikin alqur'ani wa allamnahu san'ata labusin lakum ubangiji shi ya sanar da shi yanda ake kera wasu ababa da duk Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda sanar da annabi dawud alaihi salam nabiyar shine annabi sulaiman Allah ya muna magana a cikin alqur'ani zaka ga yana cewa fafahamnaha sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilman Allah da kanshi shine wanda karantar da annabi sulaimana alaihi salam shine nabiyar in aka dawo na shida zaka ga annabi isa alaihi salam Allah da kansa yake cewa annabi isa a cikin alqur'ani wa yuallimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil shi Allah da kansa zai sanar da shi yanda ake rubutu sa'annan ya sanar da shi hikmomi sa'annan ya karantar da shi ilimin at-taura babu wanda ya sanar da shi na ciko na bakwai shine muhammadur rasulullahi ai dole ne a cika da manzon Allah ya zama dole manzon Allah ya fi karfi a ce yana da malami ne
to ga wayanga annabawa ma ba su da malami balle manzon Allah isa Allah da kansa yake cima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima ni Allah ni ne wanda na sanar da kai abinda baka sani ba wannan nayi ma falala mai girma ba wanda ya samu irin wannan falala sai dai kai Muhammadur Rasulullah isa bayu a ce wayanga ba su da malamai a ce kuma manzon Allah yana da malami ai kagan ba zai yi irin haka ba isa su ne mutane na bakwai wayanda Allah ya ambata mana a cikin alqur'ani cewa shi ubangiji subhanahu wataala shine malamin su ba su da wani malami annabi isa sai ya taso sai qur'ani ke ci mana a cikin suratul maida yana cewa wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhni wa ubrihu al-akmaha wal abrasa bi idhni wa uhyi al-mauta wa ubrihu al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhni Allah a cikin wani sura kenan amma cikin suratul maida yana cewa wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhni Allah wa nuri wa nurikuma bi idhni bimaana bi idhni Allah kenan anni akhluqu lakum min at-tini fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhni Allah fayakunu tayran bi idhni Allah wa qira'a fayakunu ta'iran bi idhni Allah annabi isa alayhi salam zai zo yara na wasa sai bar yaran su drone susu akasa idan an drone susu akasa sai taba inda aka drone shi ce masusun ka tashi cikin ikon Allah suna duban susun zai tashi ga susu idan fukafuki ya tashi ya wuce da ikon Allah shine Allah ke cewa inni akhluqu lakum min at-tini kenan ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhni Allah wa ubrihu al-akmaha wal abras za wayi gari ga makafo wanda baya gani an haife shi da makanci ne annabi Isa yazo wuce wani ya gansa sai duki annunsa ya taba da ya taba sai kaga kaman idanuwansa ya bude haka kuma marasa lafiya wayanda ba su da lafiya a jikin su irin kursa kursa ya kama mutum da sauran mugun ciwo da a jikin mutum da ya taba ka wallahi kana samun lafiya ne har yazo wa uhyil mauta bi idhnillah annabi Isa alayhi salam yana raya mamaci da izinin Allah yana raya mamaci da izinin Allah lokacin da yazo yake kiran wayanga mutane su zo su kama Allah su yadda cewa shi ba annabin Allah ne sai suka ce mai in dai ka tabbatar kamar yanda kace kana raya gawa mun yadda amma abu guda muke so yana ba su tarihin annabi Nuhu alaihi salam da yake ba su tarihin annabi Nuhu alaihi salam sai yake nuna musu yanda jirgin annabi Nuhu yake ka duba saboda karfin kan da mugun kai banu Isra'ila sai suka zo suka ce ma annabi Isa alaihi salam wallahi da ce ka samu muna wanda ya rayu a zamanin nan ai shi ya fi ba mu tarihin ya fi kai saboda mu da kai ke zamani kuma mabiyansa ne fa sai annabi Isa ya ce babu damuwa ku tashi mu je zan jin raya wanda ya zamani da annabi Nuhu suka je har cikin daji yace musu kun ga wannan kabari kabarin da annabi Nuhu wanda ake ce ma Sam kenan saboda annabi Nuhu yana da yaya akwai Sam yana da Ham yana da Yafisu sannan yana da Kana'ana wanda yace sa'awi ila jabalin yasimuni min alma suka kai har kabarin Sam da yazo sai yace musu kun san wannan kabari suka ce a a sai yace musu wannan kabari kabarin Samu dan annabi Nuhu alaihi salam kenan annabi Isa alaihi salam yace ya Sam kum bi idhnillah ya kai sam ka tashi da ikon Allah shi samun nan kuma ya kasance a zamanin sa yayi kusan 500 years sannan ya bar duniya 500 years a zamanin annabi Nuhu yanzu zaka zama samari kenan fa baka sufa ba samari kenan ke samun 500 years yasa a lokacin samari ne kuma a zamanin annabi Nuhu ko ya kai girma furfura fari aka be fito kan mutane
farkon mutumin da ya fara samun furfura shine annabi ibrahim alaihi salam yasa su a zamanin baya furfura baya fituwa yasa shi wannan sam ya bar duniya ba da furfura ba yayi kusan shekara 500 years a lokacin ma samari kenan bai sufa ba an zo a kabarin sa annabi isa alaihi salam yace ya sam qum bi idhnillah yana kiran sunan sam shikenan ga sam ya falka yana falkawa shi ma farkon abin da ya fara fitowa bakin shi yace aqamatil qiyama shin kiyama ta saya ne sai annabi isa yace a kiyama bata saya ba yace ni na kiraka ba don komai ba ina son ka zo ka zamna a cikin mu da kai zan tambika wani magana ka warware aka doko shi inda aka tada shin aka zo da shi cikin jama'an aka zamna annabi isa yace wayanga suka nemi ka ba su tarihi jirgin babanka ya an kai ya ba su tarihi ya ba su tarihi ya ba su tarihi aka kare ana karewa annabi isa yace aikin da na nemi ka kai an kare aiki mu koma ka koma inda zaka je ka kwanta suna komawa yace ma annabi isa sai dai abu guda ka roke mini Allah kada in ji zafin mutuwa a karbi raina in koma amma ba da jin zafin mutuwa ba saboda wallahi mutuwa yana da shegin zafi sosai annabi isa alaihi salam yayi addu'an kan haka ana karban addu'an sai ya koma a cikin rami da ya koma wasu suka ce mun yadda kai annabin Allah ne wani ya ce wallahi ni dai kamin yadda fa sai dai an ji an raya uzairu wanda na bada tarihin shi cewa diyan shi ya girma ya fi shi shekaru wanda qur'ani ya ce aukal ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi allah ba'da mautiha famatahu allah 100 amin thumma ba'atha suka ce su dai inda ba uzairu aka tada shi ba wallahi su ba za su aminci da annabi isa ba annabi isa ya ce uzairu kuke so suka ce shi ma aka je aka nema inda aka bisa shi aka gan an rubuta sunan shi kan adakan da anka bisa shi annabi isa alaihi salam suka yanda za yi su bude adakan basu iya ba suka dawo suka fadi mai ya ba su wani ruwa yace su je su zazzafa kai in su zazzafa za su ga ya bude suka je suka zazzafa abin ya bude suka gan shi gashi yanda Allah ya halice shi suka azo shi suka zo da shi wurin annabi isa da suka zo da shi wurin annabi isa yace ya uzairu kum bi idhnillah ya kai uzairu ka tashi da ikon Allah ga uzairu ya taso ya zamna ka duba yanda yahudawa suke da karfin kai uzairu na zamnawa sai suka ce ma annabi isa za su ya su yi magana da shi annabi isa yace ku tambaye shi abin da kuke so sai suka ce ya uzairu wallahi muna da labarin ka cewa kai diyan Allah ne mun ji ga inda ka kai ga yace musu shi ba diyan Allah bane shi bawa ne a cikin bayin Allah wa'anda ke bautan shi nan ranan tashin alkiyama Allah shi ya kama su shi bai ce ma kowa kowa yayi bautan shi ba bai ce shi ma diyan Allah bane sai suka ce mun ji muna son mu tambaye ka wangan da ke zamne shin ka san shi bi ma'ana da annabi Isa kenan uzairu yace musu na rasse muku da Allah ni uzairu ashhadu anna isa abdullahi wa rasuluhu na sheda muku cewa annabi isa bawan Allah ne manzon Allah ne wurin shikenan wasu suka ce mu yanzu mun amince cewa kai annabin Allah ne wasu suka ce kai su da sun samu uzairu ya saura yayi rayuwa a cikin su har kuma ya sake mutuwa sa'annan za su yadda da annabi isa annabi sai ce a'a wannan abin an gama annabi isa ya ce ma uzairu ya koma ya mutu aka rufe shi aka koma an ka je an ka bisa shi yasa annabi isa alaihi salam kenan na sun zuwa gobe mu yi magana yanda an ka yi Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu yaqinan bal rafa'ahu Allahu ilai to bal rafa'ahu Allahu ilai malamai su yi magana biyu akwai wayanda suka ce inda aka zo za ka kashe annabi isa alaihi salam Allah ya wuce da shi sama sai kwana 7 sa'annan ya dawo akwai wasu kuma da suka ce wucewansa sama kenan bai sake dawowa ba sa'annan mu zo mu yi magana mai manzan Allah ya ce kan annabi isa don manzan Allah ya ce annabi isa za ta da shi zai zo
yayi rayuwa manzo Allah yace ya zo ya bar duniya a Madina in an ya bar duniya a Madina za bisa shi kusa da Sayyidina Umar alaihi salam isa zuwa gobe in Allah ya yadda sai mu zo mu yi bayani yanda kuma ya bar duniya ya gafara yanda Allah ya dauke shi ya wuce da shi sama sannan yanda zai dawo karshen zamani da rayuwar da zai karshen zamani ya bar duniya sai mu kulle tarihin annabi Isa mu shiga ayan da kuma ke gaba Allah ya taimake mu inda muka yi kuskure Allah ya gyara muna inda muka yi daidai Allah ya sa mizani dukkan bukatun mu zahiri da batini albarkan qur'ani Allah ya tabbatar mana abinda muke gudu na sharri Allah ya kiyaye fitina bala'i tashin hankali Allah ya kiyaye talauci yinwa kishirwa Allah ya kiyaye ya zamu wurin wa zamu je Allah ya kiyaye Allah muna rokanka dukkanin mu Allah kai muna fatahi Allah inda kowa ke bi yake samu Allah ka bude mai inda ke budi Allah ka kara budi inda kulli Allah ka raba kowa da kulli kulli koya yake Allah ka raba mu da shi ka san mu gana Allah ka ba mu zaman lafiya Allah ka kara zaman lafiyan da ka ba mu mun gode ma Allah ka kara Allah ka san mu bukuri imana nan albarkan alqur'ani Allah ka sa rigiman ya kare sauran kasashen musulmai Allah ka bada zaman lafiya yan wayen mu dake kasan waje diwa ba su da takarda Allah ka ba su takarda diwa kuma na da takarda Allah ka sa albarka diwa na da aiki Allah ka sa albarka diwa kuma ba aiki Allah ka ba su aiki nagari diwa kuma na kan anya inda za su Allah ka kai su Allah muna rokan ka wayanda ke gida kuma suke sun suje su ma Allah ka bude musu anya Allah dukkan wanda ke neman yayi tafiya Allah ka bude mai anya Allah dukkan wanda ke so yayi tafiya Allah ka bude mai anya albarkan alqur'ani albarkan rasulullah ya rabbi bizati wa bisifati wa kullana fi sa'ir alhalati thabbit qulubana ala alimani wal tahdina li amal alihsan unzur ilaina wansurna ad-dina addi hukukana wa addi ad-daina ablana dhurriyatan mubaraka takunu lillahi bila musharaka wajazi anna kull man kad ahsana ilaina min rabbil jazaa alhasana bil mustafa ash-shafi yawm al-mahshar khair al-wara man kad hubiya bil kawthar alayhi sallallahu rabbuna wa sallama wa fada bil khair lana wa ammama allahumma salli ala سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق لنا بها أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا أنت مولانا فنيم المولى ونيم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين صلوا على النبي الكريم